ka dubi 'yan draman nan yanzu yadda ake yaudarar su. Shekarun baya suna cewa wayar da mutane kai suke yi, yanzu su da kansu sun tabbatar da su kansu 'yan iska ne, don ba wadda za ta zo ta ce ta zo wayar da kai, saboda irin iskancin da suke yi. Bayan shekaru kuma fa sai a jefar da ita gefe guda, saboda ta tsufa, don ba ita ce 'yar autan mata ba, wata ta taso yanzu kuma ita ce ake yaudara. Ina daraktan fim, ina producer, da kin yi sallama sai a ce a ki shigo mana ke, a ya za ki sai kin yi sallama nan ki shigo mana. Yanzu bayan shekara 8 an gama da ke, shikenan wasu sun taso sai zo da Allah hajiya kin matsa mana muna cikin aiki. A Alhaji baka gane ni ba, ni ce wancan fa, ice to kina ganin ana aiki, kin san aikin nan ba baki sani ba, ki fita ki jira a can muna zuwa da Allah yi wa yaran nan magana su shigo. Haka yake faruwa. A lokacin za ta ce za ta yi nadama, a lokacin za ta yi nadama. Wata ta zo wurina shekaru 10 da suka wuce, su ake yaudara da can ana drama da su, saboda zafin kai. Tun da take ba ta taba auren musulmi ba, saboda lokacin suna ziga ta kanta ya waye, ta aure ta auri Kirista, suka bata ya kwashe 'ya'yan ya zuba su cikin addinin Christianity, ya mai da su suka zama devoted Christians, suka dukufa a cikin addinin Christianity. Bahaushe ya ce put bakanwa. Ta sake auren wani shi ma Kirista, saboda lokacin ita tana nuna kanta ya waye, ita ba magana bambancin addini, ita kanta ya waye, ba magana bambancin kabila, ita ba abin da ya dame ta. Na ma ta sake zuba mu wannan 'ya'ya, shine ta zo tana damuwa, yanzu wai ta yi nadama. Yanzu ita a rayuwarta ba ta taba auren musulmi ba, a rayuwarta ba ta taba haihuwar musulmi ba, kenan wace irin rayuwa ta samu kanta. Yanzu kuma ba musulmin da zai aure ta, shi ta zo neman shawara da tattauna yaya kaza kaza. Abin da yake da ciwo shi ne, a nan ƙasa Hausa dai jama'a, ba ɗan da ya tashi ya lalace wanda manya ba su zaunar da shi sun nuna mai ba. A nan ƙasa Hausa duk wanda kuka gan shi ya lalace, to an samu dattawa ko malamai ko iyaye sun zaunar da shi sun nuna mai. Amma a lokacin sai yana jin a'a, shi ya san, he knows his ways, ya san yadda zai kakkauce duk hadarin da ake hange. Rayuwa kamar kwaro ne jama'a da yake akan kwarya, da ya ga ka gan shi sai dauka da gudu sai nan gefen kwaryar, da ka juya tafa. Haka rayuwa take maka. So da haka matasa, in aka ce karku yi kaza, ku tsaya ku duba ku gani, waye ce karka yi? Mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, malaminka, dattawan gari, duk kare na su, to ya za a yi da kai? sai a barka, shikenan. Ku je ku gani 'yan drama nawa ne suka yi aure, suka iya zaman aure, tun daga na kudanci har na arewaci. Guda nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure? Duk wadda ka ganta ka aure ta saboda kaga ta yi wata kisisi na, ta yi wani ado, ta yi wani kaza, in ta zo gidanka irin wannan za ta shirya ma, bayan lokaci ta tarwatsa gidan naka, shikenan ya bugo ta, shikenan wata sai ta ce ai dai ta ma taɓa yin auren, shikenan wasu ma ba su taɓa yi ba. In ta koma director ko producer na fim din, ba ruwan shi da ita, saboda yanzu in an sa ta a fim ma fim din zai ɓaci. Sai dai a ce hajiya za ki yadda a sa miki farin gashi saboda ki fito a mama? Sai ta ce a darakta ni din kuma ce a to ai hajiya yanzu ki duba 'yan shekara 16 ke shekara ki 30, kuma muka sa ki ake ce ai za mu yi asara kuɗin mu, ba za a siya ba. Kuɗi ake nema da ke dama kawai. Wallahi ku yi a hankali. Da haka duk ɗan da ya tashi a arewa ko yadda ta tashi a arewa, mu 'ya'yan dattawa ne, kuma mu 'ya'yan malamai ne, ba a ganin mutum ya lalace a anguwa wallahi a sa mishi ido. Saboda haka ke da kike ji na a yanzu, kina wanka, kina kwalisa, kina fita, wallahi ki rufa kanki asiri, za su kai ki su baro ki ne. Bayan lokaci ba ki da amfani. Kowa ya san Dr. Chima Chikwe